Kuma shi ke da yanzu aka rayuwa na za ta kasance. Kowa yana hidimar shi a gari, kowa yana abin da su. Amma ni ko da yaushe ina gida, kullum ina ɗaki. Rayuwar nan ta ishe ne, ji nake kamar na mutu na huta. Na gaya miki daina maganar mutuwa Maryam. Duk abin da ya faru da mu kaddara ce kuma insha Allahu zai shige. Mama ni duniya ta ishe ni, a taimaka ma rayuwa ta. Maryam kin san irin kokarin da nake akan wannan maganar. Kina ganin ko baccin kirki bana iya yi. Mato dan Allah ki je wajen malama Falmata ta taimaka inda wani magani da za ta bani in sha wanda san warke. Tsakanin da ta so na so in mata magana, kawai ganin ba wani ya sa ban mata magana ba. Banda abinki Maryam, malaman makaranta ina wani magani. Umma dai dan Allah ki jaraba. To shikenan.